yau abun ban tausayi, roƙon mutane ya zamo kamar ruwan dare ne, ni yadda nika gani. Allah ya sani matsayina na liman mai ba da sallah, da na ga mutum ya tashi yana barajin ni kai kamar in tsawata mai, in ci don Allah ka zamana, matsayin kyale shi, don na san wannan abin da yake nema ba zai amfane shi duniya ba balle lahira. Ai malam babu albarka. Akwai hadisin da ya nuna duk mutumin da ya mallaki abincin yini ɗaya ya zo ya roƙi wani, to yana roƙon garwashi mutane. In yana so ya roƙa da yawa ko ya roƙi kaɗan, wannan da ya ruwan shi, wallahi malam. Amma yau ka diba yadda muke roƙon mutane, wallahi mutane masu daraja har waɗanda ba su da addini ba su roƙo. Na rance da girma Allah, akwai kahirin da bai roƙon kowa saboda yana ganin yadda kai ne. Kai malam, ka zamo almu'min shaja'un, zarumi ne shi mumini, tsayawa ya kai nema ya wahal da kansa ko da cewa zai yi. Amma wani zuciya ta mutu sai dai hita bin wurare yana yadda mutunci